mai wannan tambayar abinda yake tambaya an ce ya halatta ga namiji musulmi ya auri mace ahlul kitabi, to idan ta ɗauki ciki Allah maɗaukakin sarki ya karɓi ranta, ya za a yi jana'izarta? Babu shakka wannan tambaya ce babba kuma mai nauyi, sai dai na taɓa karanta fatawa ta Sheikhul Islam ga tambaya mai kama da wannan. Mace ahlul kitabi ta auri namiji musulmi, idan ta mutu ya za a turbuɗe ta? Idan an kai ta makabartar coci an turbuɗe, to an turbuɗe ta da ɗan musulmi a cikin makabartar coci ko? Idan an turbuɗe ta makabartar musulmi kuma an turbuɗe Kirista cikin makabartar musulmi, to kenan ya za a yi? To anan milla ta musulunci ta fi kowace milla ƙarfi, bai ma'ana tafarki na musulunci ya fi kowane tafarki ƙarfi. Ga musulmi cikin cikinta, sa'annan ita ga ta Kirista, to za a yi amfani da ɗan da ke cikin cikinta na musulmi a turbuɗi ta cikin makabartar musulmi. Sai dai idan za a turbuɗe ta, ana juyar da fuskokin musulmi su fuskanci alƙibla ko? To ita za a sa fuskar ta ba alƙibla baya. Idan fuskar ta ba alƙibla baya, kenan fuskar ɗan da ke cikin cikinta ita kuma za ta dibi alƙibla. Sai wannan ya kasance shi ɗan musulmi yana dibe alƙibla, ita kuma ta ba alƙibla baya. Ma dama dai ɗan ya kasance mai cikakkiyar halitta a cikin cikinta, wanda yake an busa mai rai, wanda yake ya wuce watanni 4 ko? So wannan iyakaci abin da na karanta game da shi kenan. Tambaya ta biyu kuma duk dai tambaya ce da ta shafi Kirista, hukuncin abincin Kirista. Ya halatta musulmi ya ci nama wanda Kirista suka bashi ko bai halatta ba? To anan ba mu iya cewa mutulakan ya halatta, dole sai an buɗe bayani. Na farko dai, idan ya kasance wannan naman bai shahi ibadodi na Kirista ba, bai da alaƙa da ibadar Kirista, to ya halatta a ci, domin Allah maɗaukakin sarki ya ce abincin waɗanda aka baiwa littafi halal ne gare ku ko? Kirista abincinsu halal ne gare ku. Tunda haka ne, don haka da abinda suka dafa da abinda suka yanka ga baki ɗaya halal ne. Duk da yake wasu sun ce abinda suka yanka ba halal ba ne. To sai ga hadisi a sahihul Bukhari a sahu kutubil musannafa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci yankan Kirista, ya ci yankan Bayahuda, afwan Bayahuda, wadda ita ma tana cikin ahlul kitabi ko, wanda ta sa guba ciki ta bashi. Wani sahabi da ake kira Bashir yana ci, nan take faɗi ya mutu. Sahabbai sun jefa hannayensu, annabi ya ce ku ɗauki hannuwanku. Ya ce domin na ɗauko naman na ciza haka, naman da kan shi yake bani labari yana ya Rasulallahi fiye sammun. Ya manzon Allah ciki na akwai sammu.
don haka sahabbai kowa ya kakkaɓe hannu bai ci wannan naman ba. Shi kan wannan da ya riga ya kai ga baki ma sai ya faɗi nan take Allah ya karɓi rai shi. Kun ga annabi ya ci naman ko kuma ya san yankan nan da Yahudawa ne, sahabbai ne ma sun ɗauka za su ci, babu abin da hana musu ci face guba. Don haka ma dama ka aminta daga guba, kana ganin babu guba a cikin naman su to kana iya kaci. Amma in abin da suka yanke ne domin ibadar su wannan bai halatta ka ci ba. Ka samu fatawul kubra na Sheikhul Islam, za ka tarar da wannan fatawar daidai wannan fatawar yadda aka tambaye ta a nan haka aka tambaye shi. Amsar da na bayar kuma ita ce amsar da ya bayar. Da fatar an fahimci wannan. Cewa ba a cin abincin mushrikai ko kafurai to banda ahlul kitabi. An gane? Domin da yawan lokuta Qur'ani in yace kafurai ko mushrikai ba ahlul kitabi yake nufi ba. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina. Kaga an raba su ko ba haka yake ba? To haka Qur'ani yake yi. In yana son hukunci akan ahlul kitabi za a ambaci ahlul kitabi. Za a yi cewa ya bani Isra'ila wal ya ahlul kitabi, za ka ji ana ambaton wannan. Su kuma Yahudawa abin nan mushrikai da sauran kafirai ya ayyuhal kafirun ya haka Allah yake kiransu. An fahimci wannan? To sai tambaya ta ƙarshe, wannan ko mace ce. Tambayar ita ce, wadda ta yi sihiri har aka waye gari mijinta ya fi sonta, abokiyar zamanta ma aka haukata ta gudu ta baggari ba ta san inda take ba, tana da rai ko ta mutu, shin menene hukuncinta? So in dai yadda na fahimci tambayar ne, ta je wajen bokaye ai mata magani ko? Domin ta mallake mijin ta kuma kori abokiyar zamanta. To wannan sihirin Allah maɗaukakin sarki a wannan surar ta Baqara ya fassara shi da kafirci ko? Kafirci ne. Duk da yake a nan ba za a ce ita ta zama kafira ba. Mutum yakan aikata aikin kafirci amma ba lalle ne ya zama kafirin ba. Akwai sharuɗa waɗanda sai ya cika su ne sa'an nan ake iya kiran shi kafiri. Kalmar kafirci ba haka kawai ake yawo da ita ana rabonta kamar goron ɗaura aure ba. Dole sai an yi taka tsantsan. In ka jefa ma mutum ita, in ba ta samu wurin zama gare shi ba, to za ta dawo ne gare ka. Don haka sahabbai, tabi'ai da manyan malaman musulunci suke taka tsantsan da aiki da wannan kalmar. Sai fa wanda kafirci ne ya bayyana ya tabbatu, babu wata shubuha wadda za a iya amfani da ita a sarrafar da kafirci daga gare shi, sa'annan ne suke declaring su ce wannan kafiri ne. To har wayo waje wannan al'adar mata ce, da daddiyar al'ada. A koyaushe suna son su samu shiga ga mazajensu, amma ko ba ta hanyar kyautata ma mazajen ba. Maimakon su bi halattacciyar hanya ta samun shiga ga mazaje, sai su ɗauki haramtacciyar hanya kuma haramun mai girma. Hanyar da Allah ya tabbatar da duk wanda ya riƙe ta daga ƙarshe zai yi kunya, ba zai ci nasara ba, daga ƙarshe zai yi kunya. To irin wannan mummunar hanya ita suke amfani da ita wajen ganin cewa sun samu shiga ga mazajensu. Yadda Allah maɗaukin sarki ya halicci namiji,
ya hore shi gare ku ta yadda idan kun kwantar da hankalinku kun natsu kuna kyautata mishi kuna iya sarrafa shi yadda kuke so, zai kasance kamar raƙumi ne ga hannun ƙaramin yaro, duk inda ya ja shi sai ya kai shi ko? Za ka ga zarumin soja wanda in ya fito waje daga nesa, daga tsinkan shi daga nesa, in kana rike da abu sai ya kuce ya faɗi hannunka, da ka dubi fuskar shi kasan kaga namiji, kaga jan zaki. Amma kuma in ya shigo gida sai ya koma kamar ɗan kwaikwayon kare. A sa shi yankan guru, a sa shi turin wuta, a sa shi wannan, a sa shi wancan. Ɗan yarinya ɗan shekara 20 zuwa 25 ta sarrafa shi yadda take so, alhalin maza na can na gudun shi waje, da an hango shi kowa na watsewa. To Allah ya hore mu mata wannan, kama saboda lalaci da kuma shaidan sai ya cire musu wannan abin ya aje gefe, ya rika nuna musu cewa su je su yi sihiri, su je su yi menene, su je su yi menene don su samu shiga. Wata matan maso take ta raba shi da uwaye ne, in ya tashi zuwa ganin gida sai rogo ya kai matsohuwa ko? Mata ta kuma tana nan in ka duba za ka ga firiji ne cike da juice kala-kala daban-daban, nan kuma naman kaji ne, an ci an gaji ma gashi nan an zuba cikin dustbin, nan kuma za ka tarar da cewa farfesu ne aka yi na kayan ciki, nan kuma menene ga sunan kayayyakin jin daɗi. Akwatinta cike da manya-manyan lesussuka, atamfofi manya-manya, exclusive, super holland, menene ga sunan. Tsohuwar tashi kuma da ƙyar da su ɗin goshi yake mata a tamfar 2,500. Ya yi magana ce, ai ta tsufa, ai tuwa za ta wa kwalliya, ta tsufa. Abincin ma rogo ta cancanta don ta tsufa, wanda shi ma in ya tsufa, in Allah ya ce to duk tsofo an wajabta mai cin rogo. A zai ce shari'a musulunci ta cuta mai. Me yasa za a sa ya cin rogo alhalin kasancewar cikin tsufa yanzu ya ka bukata ya samu wasu vitamins waɗanda za su ƙara lafiyar jikin shi, ya zamanto ya samu fata shi ta sake komowa ta yi laushi da koma daidai. Akwai wani tsoho da suke ba da labari, duka fata ta tamuke, sai aka yi ma ɗanɗan shi wani babban mukami. Tsoho mai tafiya da sanda, aka ɗauke shi aka bar gari da shi, aka kai shi Abuja aka aji. Nama sai ya ture, wanda can da safe idan an zazafa ɗan tuwon da aka yi ya ɗanci, da rana kuma a yi ɗatun gari, da daddare kuma ya samu wata 'yan rama a haɗa ta da tuwo a ɗata. Yanzu ga shi duk fridge inda ya buɗa juice ne nau'i daban-daban ko foreign ones. Bayan kusan wata 8, makwabta sai suka ji ana dim ana gudu ana kewaye gida da asuba. Ko da suka fito sai suka tarar da dattijo ya miƙe, wai shi ne ke tireni yana zagaye shi a cikin dare. Aka ce baba saukai yaushe, ya ce ai jiya da dare muka sauka, ina nufi in safiya ta waye yanzu duk makwabta mu gaisa, to amma yanzu kuma ina dan training ne don shi ne. Fata ta yi lukwai-lukwai, to maimaki a taimaka ma tsofaffi haka sai zamanto mata ake ma haka. Akwai wanda matar shi abin ban takaici, wasu 'yan ƙuraje ne da wani ɗan ƙyafsi haka ya fito mata, aka ɗauke ta aka yi Dubai wajen magani. Daidai lokacin da tsoho nai
yana nan cikin ƙauye ya makabci saboda diabetes da hawan jini. Tsohuwa ce tana nan tana batun mutuwa da kansa. In an matsa mai ya aiko 10,000 ya ce a tai da sunan asibitin nan ta ƙauye, dispensary ta ƙauye. Amma mata ta wasu 'yan ƙwarorin ƙuraje ga fuska da wani ɗan ƙyafsi haka, aka ɗauke ta aka kashe miliyoyi, ta je Dubai ta yi satuttuka asibiti. Su kun ga irin wannan ya saba mu hankali. So akwai matayen da ke magunguna. Ya za a yi ki kare kanki daga magani ko kuma ka kare kanka daga maganin da suke yi? Ba mamaki gobe za mu cimma tafsirin daidai inda za a ambaci magunguna daban-daban na abubuwa daban-daban. Ƙila kana son ka samu tsari daga sharrin maƙiya ko mahasada ko kiyoshi, abokanin kasuwanci, abokanin hulɗa, abokanin menene, ko kuma kana da wata bukata ga Allah wadda kake so ya biya maka, ko ilimi kake nema, kuwa saurayi ne kai kana bidan yin aure ko? To wanda duk ke son ya yi aure bana daga cikin samari ya zo gobe insha Allah. Bugu da ƙari, wannan matar haƙƙin da yake kanta shine na farko ta tuba ga Allah. Bayan ta tuba ga Allah, sannan ta sanar da mijinta abin da ke faruwa, domin a zabura a yi addu'o'i a je neman waccan, kada ya kasance ta salwanta. Domin idan ta salwanta fa akwai matsala, in ta mutu akwai matsala. Ban iya cewa kam za a kashe ta a matsayin ta kisan kai, amma ba mamaki za a samu malaman da za su iya faɗin haka. Don haka ba zan yanke mata wani hukunci ba, zan dai kira gare ta ta tuba, sa'an nan ta faɗa ma mijin su tashi tsaye wurin nema, sa'an nan a yi ta addu'o'i domin a gane ta. In ba a gane ta ba wallahi akwai matsala. Wannan ‘yan an yi biɗa ba a gane ta ba a dawo, to sai a cimma malamai a zauna, a dubi yanayin da fuskar yadda abin take, a ga menene hukuncin da ya kamata a yi. Ni kaɗai bai iya yanke wannan hukuncin. Haka zalika shekaran jiya ina bayani akan li'ani, amma yana cewa kul'i ko? Zai kasance babu wanda ya min gyara, sai da na zo na saurara da kaina sai na ji ina bayanin li'ani amma kuma ina cewa kul'i, wanda wannan halayya kenan ta ɗan adam. Ba wanda bai kuskure ko tuntuɓin baki sai Allah. Don haka wannan kuskure ne, sai a yi ƙoƙari a gyara. Allah maɗaukin sarki ya taimaka.